Aha! PLATEAU! Idan kidi ta canza, dole rawa ma ta canza. Yan PLATEAU sun ce PDP gida gida, CALEB MUTFWANG gida gida. Gida wai sun gaji da bakonci za su koma gida farkon shugaban PDP ai daga PLATEAU ne yan PLATEAU sun ce gara fa mu koma gida ga CALEB MUTFWANG gangare a rike da tutan mu jam'iyyar PDP shi za mu yi gaba da ya oh gida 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 PDP bana shi za mu yi gaba da ya PDP gida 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 CALEB MUTFWANG gida gida mu yi rawa mu na talle CALEB MUTFWANG gwamnan PLATEAU ya iso mu yi rawa mu na talle CALEB MUTFWANG gwamnan PLATEAU ya iso The production crew, name is Brand Moses and Awardado. Thank you, thank you, thank you. Seraph Records. This project is powered by Mr. Nanle Kemang Enoch.